Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri namu na daga kasuwanninmu. Shiri ne da muke leƙawa kasuwanninmu na nan cikin garin Kaduna domin naɗo muku kayayyakin da ke cikin kasuwan, abubuwan da ake saidawa musamman a wannan wata na Ramadana. Sannan kuma mu ji abubuwan da ake saidawa din da waɗanda ake kawa da yadda su 'yan kasuwa din suke saida kayan, shin ƙarin kuɗi suke saboda wannan wata din ko kuwa a'a kayayyakin ne da kansu suke ƙara kawunan su. To ga mu dai da babban bakonmu na yau a wannan kasuwa ta ayaba wadda ake kiranta da suna ayaba turawa ko kuma plantain. A wannan kasuwa mun gayyaci ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki na wannan harka, wato Malam Shu'aibu Umar. Malam Shu'aibu na kusa da ni. Malam Shu'aibu, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar yadda muka sani wannan ayaba ce ta dan bambanta da wacce ayaba mai zaki. Yawwa, to ku kuna sai da biyu ne ko ɗaya? Inda ba ma iya saida, muna sai da guda ɗaya, muna sai da pieces hakan an yanka shi kamar pieces 2 zuwa 3 4 har zuwa ma abin da ya wuce haka. To ku ayabar kuke sai da wancan mai zaki ko ko wannan plantain da ake ce? Muna sai da plantain ne, wannan wanda ake soyawa, wanda ake kiran shi da agadi. Na'am. Wato wannan plantain din. Madalla. To zan so in ji Malam Shu'aibu, daga ina ake kawo wannan kaya? Ana kawo wannan kaya daga Kalaba da sauran kasashe da suke makwataka da su, kasashen Yarabawa, kasashen Inyamurai, daga can ake kawo shi zuwa nan Kaduna. Ko kuma daga nan tsakiyar Najeriya ko ko dai daga nan wurare? Daga tsakiyar Najeriya zuwa gefen Najeriya duka ana samun sa, kudanci zuwa gabaci da sauran arewaci duka ana samun sa. To kayan daga ina suka fi zuwa, daga nan wajen Yarbawa ne ko ko daga can wajen Inyamurai? Ya fi zuwa daga kasashen Yarabawa. So akwai wani lokaci da kayan ya fi shigowa? Akwai lokaci da ya fi shigowa, kamar misali irin bayan babbar sallah zuwa kamar watan maulidi, sauran wannan watannin an fi samun shi da yawa, zuwa kamar yanzu haka. Yanzu kaga ya fara yin karanci, bai kai watanni na baya da ya wuce yawa ba. To kamar dai misali in mun ɗauka yanzu ne muna Januwari kuma February ya wuce, sannan muna akwai February da March. To kamar in mun ɗauki watan azumi ko mun ce watan mauli ko ne, wannan yana ɗan zagayawa. To kamar wannan watan turawa da yake galibi bai zagayawa din, an sani ko kuna ɗan kiyaye lokutan da kayan suka fi shigowa? Wanda yadda na gaya watan da yake wucewa na bayan babbar sallah da mai bin shi na bana kenan ya fi yawa, kuma shekarun da zai zagayo ma majority ne duka daga shekara 10 abin da ya kawo haka duka ya fi yawa a wannan time. Na gane. To me yasa kuke ƙara tsadan kaya bayan kuwa a wata mai alfarma, musamman wannan wata na Ramadana, akan so musulmi ya samu irin wannan ya ci ya ji daɗi ya bauta ma ubangijinsa, ku kuma sai ku ƙara kaya yadda kuma musulmi zai nema kayan nan bai samu ba? Menene dalili? Dalilin da ya sanya muke ƙara kuɗi a watan Ramadan, lokacin muna da ƙarancin sa ne sosai. Daga can gurin da ake kawo shi su ma ba su da shi sosai. Ana samun ƙarin kuɗin mota, ana samun kuma saboda karancin sa yana ƙara kuɗi ne sosai. Dalilin da yasa lokacin watan Ramadan ya fi tsada ke. Ba kana nufin ba ku ne kuke ƙarawa ba nan? Ba mu muke ƙara ba, ana ƙara daga can mu ma in yazo sai a samu ƙarin kuɗi a gunmu, dalilin da mu ma an ƙara mana kuɗi. Shine dalilin da yasa. Daga can din. To yanzu nan dai ga kasuwan na ganta, kuma ga 'yan kasuwan ga kuma kayan a nan wurin. Yawwa, to kuma na ga mutane na da ɗan yawa a nan wurin, ko za ka iya ƙiyasta adadin masu wannan sanan kasuwa? Suna da yawa gaskiya, saboda kiyasin in ce zan kiyasta su in faɗi guda nawa ne, gaskiya ba zai yi ba, saboda wani lokacin kamar yanzu da yake yana da yawa ana samun mutane da yawa sosai, amma lokacin da zai zo zuwa watan Ramadan saboda karancin kayan babu shi, mutane suka ragu, da ke majority duka ba wai 'yan nan ne majority suke sai da plantain din ba. To idan yayi tsada, saboda yayi tsada kudin shi yayi yawa, ba kowa zai iya yin sana'ar a lokacin ba, sai kowa ya koma garin su ya je ya zauna dan ya huta. Wato shine dalili. Shine dalili. To kayan daidai yadda na gani ga kuma layin dogonan, kamar alama jirgin kasa ke kawo muku kaya? Ba jirgin kasa bane, mota ne yake kawo mana G5, shi yake kawo ta. To da wani lokaci suke shigowa? Suna shigowa da safe, suna shigowa da rana, kuma suna kan iya shigowa da daddare. Da daddare ma suna shigowa? Insha Allah. Yanzu inda daddare za su shigo kasuwan nan, kenan awa 24 kasuwan nan akwai mutane? Akwai mutane mana, tunda akwai wanda suke kwana a wurin, ko da sun zo za a iya soke musu, wani lokacin kuma
za a iya jinkirta musu zuwa wayewar gari duka ana yin haka. sun zo masu siye da masu sayarwa na da daddare ba a saidawa, sauke shi kawai ake, idan gari ya waye mutane sun fito sai a saida musu. Amma kayan wani lokaci da daddare ake kawo? Yana kawo, ana zuwa da daddare da safe da rana duka yana zuwa, ba lokacin da bai zuwa. Na gane. To kamar wasu nau'in mutane ne masu sayan kayan ku? Manyan diloli ne da za su zo su siya a nan ko kuwa a ƙananan 'yan kasuwa? Kowanne yana zuwa yana siya, amma manyan dilolin a nan suke, majority ƙananan diloli su suke zuwa suke siya, wanda za su ɗauka su kai wani guri ko su kai wani gari, da kuma wanda za su ɗauka su zagaya a cikin wannan gari na Kaduna. Na Kaduna su sayar. Nan kuna fitar da kaya daga nan cikin Kaduna zuwa wani wuri? Ana fitarwa wani lokaci a kai Katsina zuwa Zaria, duka ana fitarwa ana kaiwa. To za mu so mu ji tunda mun yi hira da masu lemu da kuma sauran kayayyakin marmari, akwai nau'in kayan da wata 12 nan za ka samu abin kaya a kasuwa, sai dai in baka zo kasuwa. To yanzu kamar nan Kaduna akwai lokacin da za a zo a nemi wannan plantain din a rasa? A gaskiya ba za a zo a rasa shi kwata-kwata ba, sai dai a zo a samu karancin sababu saboda karancin yawansa da muke da shi. Za ka iya zuwa ka tarar da shi kamar yadda na gaya ma, ana lokacin yawansa za a kawo mota 10, sama da mota 10, lokacin kuma da bai da yawa za ka zo ga rabin mota ma, lokacin za ka ma ba a kawo ba, sai dai a je zuwa Abuja a siyo irin gwaf haka a zo da shi saboda babu shi. Yawa shine. To ku kuke fita ku kawo kayan ko kuwa masu kayan ne suke kawo? Daga cikin ma'anan idan yayi karancin ana fita ana zuwa Abuja ana so shi. Idan kuma bai yi karanci ba akwai shi su da kansu suke turowa daga can garin ake kawo shi nan Kaduna a zuwa. Insha Allah. Ina sai in ji me za ka ce dangane da lokacin corona, lokacin da ba a barin mutane su fita kuma ba a barin wasu su shiga, ya kuka yi da kaya? Lokacin mukan iya fitowa lokacin da aka ba mu damar da za mu zo mu yi sana'a a lokacin, saboda damar lokacin corona yana daidai da lokacin da yake da karancinsa, babu shi sosai. To idan ya zo time din da aka ba da damar da za a iya fitowa kasuwa a yi kasuwanci, za a zo a saida, kowa sai ya koma gidan shi je ya huta. Na gane. Ma'ana dai ba kamar sauran kayayyaki ba kamar sauran kayayyaki bane, tunda lokacin karancin sa muke yi, ba mu da wadatarsa sosai. Amma da yayi munasaba da lokacin da yake da akwai da yawa, za mu fito kamar yadda kowa yake fitowa, abin da ya shafi irin su tumatir da tattasai, kaga dole sai da shi za a yi abinci da sauransu. To mu sakamakon zai iya lalacewa in yazo, dole mu ma a lokacin inda yana da yawan da za mu fito mu zo mu sai da shi. To wannan sana'a sai da sana'a ce da za a iya samun arziki a cikin ta, tabbaci kamar yadda daga wasu da yawa daga cikin masu sana'a dai da gaga fuskar su kasan akwai walwala da abin. To sana'a ce da ake tara kuɗi ko ta rufin asiri ce? To sana'a ce wadda ake samun rufin asiri, ɗan matsaloli na bukatun ɗan adam wanda Allah ya sanya yana da shi, Allah yana taimakon kowa, yana biyan bukatarsa alhamdulillah a ciki, domin Allah ya sa albarka a cikinta. Alhamdulillah. Za ka iya tuna shekarun da ka samu albarka a cikin wannan sana'a? Wannan sana'a gaskiya ba abin da zan ce ma Allah subhanahu wataala a cikinta sai goda. Ko da wani lokaci ina samun albarka a cikinta, domin ina siya ina sai da ita, ina samu alhamdulillah. Shekara nawa kai kana wannan sana'a? Zan kai kimanin shekara 15 ina sai da ita. Duka a nan cikin garin Kaduna? Insha Allah. Da ya ka fara sana'a? Da yanda na fara sana'a, na zo lokacin da na fara sai da ita, ina sayan kaman kai 4 irin wannan box guda 4, ina kasa shi pieces 4 zuwa 5, dauka a kaina in je kasuwa in sayar da shi. Zuwa yanzu kuma alhamdulillah ina sayan shi ina sayar da shi a nan wurin. Yanzu din ma kana kasa ina sayan shi da yawa, in mai sayan guda ɗaya zo zan iya sayar masa, in yazo yace in yanka masa kaman dan kaɗan pieces daga cikin box, zan iya yankawa in bashi duka. To kukan tura kaya daga nan Kaduna zuwa wani wuri misali dan saboda can suna bukata? Kamar yadda na gaya ma a baya, akan iya kaiwa Zaria a kai zuwa Katsina, wani lokacin har Zamfara akan iya kaiwa. A tattaunawa da muka yi da kai ɗazu, ka gaya mana wasu manyan wurare waɗanda kaya suka fi zuwa nan garin Kaduna. Ko za ka iya tuna? Akwai Kalaba daga ciki. Daga ina? Akwai Kalaba daga ciki, sai sauran kasashen da suke makwataka da su ban rike sunansu ba. To suna daga guraren da ya fi a kawo kaya da yawa nan gari, insha Allah. Ma'ana dai da tsakiyar Najeriya da kuma kudancin Najeriya. Insha Allah. Kamar me kuke fata a ce ya faru a gari saboda ku sami ciniki sai da kayan? Ba mu da wani fata illa mu roki Ubangiji Allah ya kawo mana ciniki, Allah ya ba mu sa'a, domin ba mu da wani muradin wani abu da za mu yi fata don ya kawo dalilin da za a yi ciniki, illa mu ce Allah ya taimake mu, mu saya mu sayar, shine kawai bukatar mu.
shine kuma addu'ar mu da fatan mu da muke koyaushe. Wace nasiha za ka yi ma sauran yan uwanka masu sai da wannan kaya? To nasiha da zan yi akan wannan kasuwanci, na farko dai mutum ya zamto mutum mai gaskiya wanda yake da amana, wanda in ya sai kaya na mutum zai biya, domin duk wanda za a ce haƙƙi wanda ba naka ba a kanka dole za ka biya. To nasiha na farko dai mutum ya sa adalci da sauƙi a cikin zuciyarsa, in ya siya da sauƙi ya siyar da sauƙi, domin Allah yana farin ciki da haka akan yin sauƙi da adalci a kowace irin mu'amala ma ba ta kasuwa ba. Shine nasihar da zan faɗa a ciki kawai. To na ga wasu sana'o'i zaka ga kayan kan riɓi saboda masu bukata ba su sun saya. Kamar wannan sana'a ta ayaba ita ma dai na ga gwari ce. To ya kuke yi wajen ganin kun kiyaye kayan ba su riɓe ba har zuwa lokacin da za a buƙaci? Na farko kiyayewan kaya wanda yake da munasaba da gwari, kawai idan Allah ya kawo masa a kasiyar da shi shine sauƙin lalacewarsa. Amma in aka samu karancin ba a zo an siye shi ba, ya wuce mizanin lokutan da yake ba zai lalace, to ko ita ma za ta iya lalacewa. Kamar kimanin a ce yanzu yau an buɗe ta yi ja, tana ana rufe ta tana yin ja. To idan aka rufe ta ɗin ta yi ja, kamar kwana zuwa 5 zuwa 6 zuwa 4 takan yi ja. To idan ta kai ka misalin kamar kwana 8 zuwa 10 kaga ba a sai ta ba, abin da ya haura haka kaga za ta iya lalacewa. Kamar misalin lokacin da ake zafi, ba kamar yanzu da ake sanyi ba, to za ta iya lalacewa. To ko za ka yi ma masu kallon mu wata shahara a guji haka dangane da Ramadana na bana akan wannan sana'a? To kamar yadda na faɗa maka, bishara da zan yi a kai shine game da ba ma iya plantain ba, kowanne sana'a ne mutum ya zamto dai mai amana kuma da yake da gaskiya wajen ya kiyaye amanar wanda ya yarda da shi, ya ɗauki kaya ya bashi, in ya siya ya biya shi. Na farko kuma idan ya siya da sauƙi, saboda falalar da watan Ramadana yake da shi, ya sauƙaƙa, ya yi sauƙi, ya sayar, domin Allah ya sa masa albarka a ciki kuma ya je samu sakamakonsa a gurin Ubangiji. Ba mu kenan na yau wato Malam Shu'aibu ɗaya daga cikin masu wadi akan wannan harka ta a madadin shi ni Abu Mana Alƙasim na gabatar da ke fatan Allah ya sa gobe tare da bako na gaba. Assalamu alaikum.